Lafiya lau. Kai, amma ko wannan yarinyar ta yi. ‘Yan mata ji mana. ‘Yan mata ji mana. ‘Yan mata da ganin ki sai na ji zuciyata ta yi shu kamar an jefa mata kankara ciki. Ina tunanin a masoyanki na duniya idan ban zo na ɗaya ba zan iya zuwa na biyu. A na ɗayan ma zan zo, ni na sani. Da Allah ‘yan mata ya sunanki. Yaya ne ce fa. Ke ce? Ke cewa? Yaya ne ce Sumayya. Dama na san ke ce, so nake na gwada shashancinki. Wuce ki tafi gida. Matsala ta yarinyar nan kar ta je gida ta faɗa. Amma idan ta faɗa sai na mata gida.